kamar yadda nace muku wannan bayanai suna da amfani, wata hanya kuma da ka faɗa muku tana da amfani sosai. Gaskiya ni ma ta amfanan sosai, na ci amfaninta sosai kuma na san bayanan da ni duk kowa ya gamsu da su yanzu. Kowa yana jira in aiwatarwa shiga yadda za a gabatar da wannan abu. To yanzu sai ku zo mu shiga cikin Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da yau, barkanmu da kasance cikin wannan bidiyo mai albarka wanda ni tunani na ga ya kamata a ce na kawo muku shi. To wannan bidiyo ina son ku kalle ni tun daga farkon shi har ƙarshen shi, saboda bana tantama na san da wannan bidiyon za shi amfane ku, za shi amfane mu duka. Saboda gaskiya yana da muhimmanci ko sosai. Wata hanya ta to muku da ita wadda yadda zaka addu'o'i da sauransu ka sai ya kamata a ce cikin addinin ka na musulunci ya kamata a ce ka kula da addinin ka. Menene kula da addini? Shine ya kamata a ce ka iya addu'o'i a rayuwarka. Saboda akwai wata tahiya da za ta kama ku, ko kuma ku da abokan ko da wasu da duk yadda ka ga dai kana a baya wata rana kai ne akan gaba. To akwai lokacin da zaka ja mutane sallah, ko kuma wani zai sallah a ce wani bismillah kai mana addu'a. To idan baka yi addu'a ba zaka ji abu ya dauri kanka sosai, ko kuma zaka ji abu yayi malawi, ba zaka ji daɗi wannan abu. Idan kuma kai addu'a ka jira addu'a, wallahi alhamdu, kaga wadannan sun ji daɗi da kai addu'a, kai ma ka ji daɗi alhamdulillah. Akwai wasu su yi karatu amma ba su kula da ta wajen addu'o'i ba, akwai wasu kuma ba su yi karatun ba. To wannan hanya idan kun biyo mu, in karatun Hamadiya kai zaka iya, idan na bugu kai zaka iya, idan ma baka iya ko dai ba to kawai ku biyo mu ku daddaba mai idanu. Wannan abu mai sauki ne, zaka iya addu'a da wanda ya karatu da wanda bai karatu ma zai iya wannan addu'o'i, saboda hanya ta mai sauki. Ka sai idan lamarin ya zafi sai da addu'a, idan ma bai zafi mu duka mu masu bukata na wajen ubangiji, to ta kaga Allah zai biya sama bukata ka. Allah ya ce kai addu'a, shi karbi addu'a ka, kuma za ka ga bukata ka ta biya. Ka daga hannu kai addu'a, ta kaga za ka yi addu'a kuma sai ka koya. Wannan ma hanya ina ganin mai sauki ta, ko su ma suna da wannan application a cikin wayar su, amma ba su kula da yadda za su ba su muhimmanci ba. A iya karatu da addu'a ko za mu shiga fara aiki. Duka abin ta nuno muku shine muke nuna. Na farko sai ka shiga wannan manhaja ta Google Play Store. Kowa da ya san Google Play Store ko? Sai mu danna hakan ga, saboda wasu abubuwa da a cikin ka nuna muku su. Bayan ka shigo nan ga ka gudu ma wannan fuska, sai ka danna a nan gurin sati. Ina na za ka rubuta, sai ka rubuta rabbana. Allah ga shi nan abin da na rubuta hakan ga rabbana. Bakin shi kana sa ga rabbana atina nan kasa, amma bakin saboda da mu wal shi ko je rubuta rabbana kai ka rubuta, haka danna gurin sati. To kana danna gurin sati, kun ga dai ga suna rabbani suna da yawa. Wannan na farko gashi na wanda ga abin rubutun larabci nan da sama na rabbana, gashi nan wanda muke da abin janna. To sai mu zo a danna shi kamar haka. Kana danna shi hakan ga, kun gane dai ko? Fatan dai na san kun fahimce ni. Kaga wannan fuskar ya abu. To idan baka installation shi ba, baka download din shi ba, dole sai ka danna wannan gurin da yayi download. To ni saboda da in tsawaita bidiyo shi same ne download din shi na installation shi, kawai zan danna gurin ufi in shiga kawai in nuna muku. Bayan ya gama da installation kuma sai ka danna anan gurin ufi. Kana danna anan to sai abun nan za shi kawo ka anan dan jira. To bayan ya kawo ka anan, kun ga dai ga sunan dai ina ganin dai rabbununi ga sunan na ɗaya ga na biyu ga sunan dai har zuwa da yana ganin kusa 40 suke. To sai ka danna kan nan ga na farko. Bayan ka danna na farko, to yanzu ka gashi nan na ansa rabbana taqabbal minna. To ga shi nan kuma shi ma da abin gashi da rubutu na na boko ansa shi ma rabbana taqabbal minna. Kaga nan kaga idan ka karanta to in ka karanta za ka ga dai gashi nan za ka fahimta. In na boko na kai to za ka abun nan za ka karanta shi. Idan kuma nan Hamadiya na gashi, idan kuma baka karanta ba ko daidai baka boko baka Hamadiya ba, kuma yadda nake duka, ko wanda bai boko ko wanda bai Hamadiya ba zai gane, sai ka danna anan nan ga ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. kaga duka wanda bai iya ba, ina ganin da wanda bai karatu ba, idan ya saurara dai a hankali yana saurari za shi riki. Wanda kuma dai ya yi karatu amma dai ba zai ta saurari haka nan ba, duka dai gashi nan dai za shi riki. To idan kana son ka zo na biyu kuma ga wannan na biyu shi kuma shi ma ga kanan dai rubutu. Shi ma idan ka yi karatu sai ka karanta gashi nan. Idan baka abun nan ba sai karatu kuma har da ka danna, ko ka yi karatu dai. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة
لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. wannan kuma shi ne ga wannan shi kuma na gaba ga sunan nan ga za ku abun nan za ku tayi ga sunan na ɗaya na hudu har dai masha Allah sai kuma wannan shi ne ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. da fatan dai na san dai kun fahimci dai duka dai abun da na gwada muku to kuma za shi amfani ku za shi amfani mu duka insha Allah mu ma muna ba matsala insha Allah anan dai zan ka karshen wannan bidiyo. Idan dai wannan bidiyo ya burge ku danna mun subscribe sai ku mun like wannan bidiyo. Idan kuma da dai kun danna mun subscribe ku mun like wannan bidiyo. Shi like shine alaman wannan hannu da za ku danna shi. Ku danna mun subscribe sai ku danna alamar ƙararrawa. Ku zaɓi all wurin 2. Da zarar mun sako sabon bidiyo YouTube su sanar da ku. Ku yi mana like wannan bidiyo. Idan akwai ra'ayoyinku sai ku yi mana comment a ƙasar wannan bidiyo. Mun gode.